sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Zero Artist. Idan wannan ne zuwanka na farko, dan Allah ka daure ka danna mana subscribe idan mun dora. Wannan channel din ta shirya ne tsab dan kawo muku yanda za ku koyi Corel Draw da Hausa. Sannan za ku iya aje mana comment a comment section ɗinmu neman ƙarin bayani, tambaya, ƙorafi ko kuma ba da shawara. Mun gode. Kada dai a manta da danna subscribe. A yau na zo ne zan gwada muku yanda idan an ba ku hotuna za ku ɗauka ku maida su logo, sannan ku kai su wani wuri ku musu mock-up logo. Da farko dai yanzu za mu fara, za mu buɗe new file kamar haka. Gashi nan mun shiga file, mun buɗe new file. Ga Corel Draw ɗinmu ɗin nan tana loading. To yanzu new file ɗin ya buɗe. To za mu je, muna da hotuna guda biyu da aka bamu, za mu yi logon nan da su. Na farko za mu je kan desktop ɗinmu kamar yadda kuke gani, za mu ɗauko waɗannan hotuna. Na farko ga sample ɗin da aka bamu, na biyu ga kuma wanda aka bamu za mu yi amfani da shi don mu nemo mu yi wannan mock-up ɗin. Da farko za mu ɗauki waɗannan logo guda biyu mu kai su cikin Corel Draw ɗinmu. Akwai hanyoyi biyu da za a iya ɗauka waɗannan abubuwa. Na farko ko ka yi dragging ɗinsu kai tsaye ka ja su kamar haka, ka zo kan Corel Draw ɗinka, idan ta buɗe ka zo ka aje su, ko kuma ka je direct ka danna control kai clicking don kai makin, sai ka danna left click. Idan ka danna left click sai kai copy ɗinsu. Idan kai copy sai ka koma kan Corel Draw ɗinka, sai ka je ka ƙara danna left click sai ka yi paste. Ga su sun zo, ga su guda biyu kana da su gaba ɗaya a wuri ɗaya. To wannan tutorial ɗin ya zo muku da abubuwa guda biyu ne. Na farko dai zai yi muku bayani ne akan yadda za ku yi amfani ku yanke hoto ko ku yanke logo ku ɗauki abin da kuke so. Akwai hanyoyi guda biyu idan kana da irin wannan logon da za ka iya yin amfani da shi. Hanya ta farko za ka iya converting ɗinya to bitmap ka ɗauki abin da kake so. Hanya ta biyu kuma za ka iya yanka shi direct da abin da kake so. To yanzu za mu fara yin hanya ta farko. Hanya ta farko ita ce za mu zo nan bitmap, za mu yi tracing ɗin shi ne kaman logo. Idan muka shiga za mu dawo nan za mu je trace outline trace. Idan ka zo za ka zo trace logo. Wannan ita ce hanya ta farko. A nan wuraren zai tracing ɗin abin yadda kake son shi. To idan ya baka haka za ka iya zuwa nan kai editing ɗin abinka daidai yayin da kake so ya baka, kai adjusting detailing ko smooth ko wani abu dai da kake so ka samu don ka samu hotonka daidai yadda kake bukata. Duka za ka iya yi, ka jajja shi duk abin da kake so ya fito, ka dai gyaggyara shi duk yadda ka ga dama za ka iya yi mishi don samun actual abin da kake nema a jikin hotonka. Idan kuma wannan bai yi maka ba, misali kamar yanzu yadda kuka gani na maida shi bitmap, gashi zan ɗauke shi in maido da shi nan. Idan na kawo shi haka zan danna left click in yi on group object. Idan na danna left click zan yi on group object, zan yi zooming ɗin shi in goge duk abin da bana so. Misali idan na taɓa wannan zan danna delete, zan zo nan ma akwai in danna delete, nan ma akwai in danna delete, nan ma akwai in danna delete. Ko ina dai duk inda ban san wani fari ya shiga zan danna delete in goge shi. To idan na haka zan sake highlighting ɗin shi in yi left click ko kuma in yi control D, na yi grouping ɗin shi kenan. Wannan ita ce hanya ta farko da za ka iya exporting ɗin logon ka, gashi ka gama. Hanya ta biyu kuma tana da tsawo. Za ka zo nan wurin abinda ake ce ma freehand tools. Shortcut ɗin shi shine F5. Idan ka zo za ka danna nan gefen wannan alamar da kuke gani ga ta nan baka, sai ka zo sai ka ɗauki pen tool ɗinka. Idan ka ɗauki pen tool sai ka zo sai ka diba, sai ka yi zooming sosai don ka ga ya za ka yi ka maida ka yanke hotonka. In ka zo daidai nan za ka zo wajen hoton ka ja ka danna, sai ka zo ka ɗan taɓa shi ka dinga tafiya
a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali, ka bi a hankali, kai ta tafiya kai ta tafiya kai ta tafiya kai ta tafiya, kana bin edges ɗin hotonka kana yankewa, kana bin edges ɗin hotonka kana yankewa, kana bin edges ɗin hotonka kana yankewa, a hankali a hankali a hankali. Idan ka zo a hankali a hankali a hankali kana bin edges ɗin hotonka kana yankewa a hankali a hankali haka. Duk wata kwana duk inda kake so a hankali, amma dole sai ka ɗan riƙa yankan jikin hotonka saboda ka samu sharp edges, abinda ake buƙata kenan. Kamar haka yadda kuka gani ina yi, gashi nan za ka bi a hankali kowane lungu da saƙo ka bi shi saboda ka samu cikakken abin da kake so. In ka bi shi a haka a haka a hankali a hankali kana yankewa. Ku gaji kada kuma ku manta har yanzu kuna kallon Zero Artist, channel ɗin da yake kawo muku yadda za ku koyi Corel Draw da Hausa, za ku koyi Rabbit, SketchUp, sannan zai rika kawo muku bidiyoyi waɗanda za ku iya koyan zane na hannu kai tsaye irin su freehand sketch, portrait da dai sauransu. Kada ku manta da Allah ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙaraura domin samun sababbin saƙonninmu idan mun ɗora. Sannan za ku iya neman ƙarin bayani ta comment section ɗinmu ku aje mana, za mu duba kuma za mu ba ku ansa. A comment section za mu aje muku number waya wanda za ku iya yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp ɗinmu, insha Allah kuma za mu ba ku amsa duk abin da kuke buƙata. Wannan tutorial ɗin kada ku manta muna yin shi ne da Hausa zalla. Sannan duk wani abin da ya shafi Corel Draw za mu kuma riƙa kawo muku zanunnuka irin na gidaje, yadda za ka koyi zane da software ta architecture ita ma. Saboda haka kada ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙaraura don samun saƙonninmu idan mun ɗora sababbin bidiyoyinmu. Kada ka manta muna dai akan yadda ake yanke hoto ne, gashi nan ina ta yi muku haka, za ka gani a hankali kana bi kana yanke duk inda baka so, a hankali a hankali a hankali kana bin abin kana bi a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali, za ka bi a hankali a hankali a hankali dai kana ciccirewa a hankali a hankali, za ka dinga bin shi a hankali kana ciccirewa a hankali har dai ka zo kan daidai abin da kake buƙata. Ga nan kuna gani, za ka dinga bi, kada ka gaji, ka yi haƙuri ka dinga bin shi a hankali sau da ƙafa har ka zo inda kan daidai abin da kake buƙata ka yanke. Kana kallon Zero Artist, channel da ke kawo maka Corel Draw da Hausa zalla. Bayanan dai ina ta yankewa kamar yadda kuke gani, gashi nan kuna gani ina bi a hankali duk wani edges, lungu da saƙo ina bi ina yankewa. Bayanan gashi nan saboda ina so in samu cikakken abin da ya kamata in samu. Gashi nan ina bi a hankali ina yankewa. Za ka na yin zooming ne sosai saboda ka ga inda kake yankewa. Gashi nan a hankali gashi nan ina yankewa. Gashi nan a hankali ina yankewa. Gashi nan a hankali ina yankewa. Gashi nan na kusa gama. Gashi nan ina bin shi. Gashi nan a hankali ina yankewa. Gashi nan a hankali ina yankewa. Gashi nan a hankali a hankali. Ga kana yin zoomin kada ka manta.
dan ganin abin da kake yi. Na a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali. To idan ka zo nan da ƙarshe za ka zarto da abin ka ƙasa ka hito da shi. Idan ka zo sai ka ja mai layi ka zagaye hotonka gaba ɗaya. Idan ka zagaye hotonka ka zo nan edges ɗin sai ka haɗe. Idan ka zo nan sai ka je ka taɓo wannan pick tool ɗin sai ka zo sai ka yi highlighting ɗin hotonka gaba ɗaya. In ka highlighting za ka zo nan wuraren a menu bar ɗinka sai ka duba ina ne aka rubuta trim, kamar nan wuraren za ka danna trim, shikenan ya yanke maka duk abin da baka bukata. Idan ka ɗauke wannan za ka ga wannan abun za ka iya goge shi ka danna delete. Gashi wannan kuma shine logon ka, asalin hotonka. Yanzu kana da abubuwa guda biyu. To na farko yanzu logon mu muna so za mu haɗi ga sunan brand ko in ce kamfanin da za mu yi ma wannan logon. Gashi nan misali za mu sa Salama menene medical complex. Za mu ƙara mai da Funtuwa. Gashi to sai ka zo ka highlighting din shi. Kana iya zuwa nan ka canza mai irin ya dawo tsakiya ko wani abu mai kama da haka. To yanzu ga abun mun yi Salama medical complex. Sai ka zo nan wajajen sai ka duba misali ga yanzu na yi amfani da Arial Black. Za ka iya duba kan makwab ɗinka da wani kala ne da wakana. Kana da blue da orange sai ka koma kan Corel Draw ɗinka sai ka yi selecting color. Yanzu za mu sa ma rubutunmu orange, gata mun sa mai orange. Ga wannan sai mu zo sai ka sake highlighting din shi sai ka danna C yanda zai zama tsakiya. Idan ka danna C din nan, idan ka danna C za ka iya Control E kai exporting din kayanka. Kamar ni gashi yanzu ina exporting a document, ka rubuta mai Salama. Na sa mai Salama, na yi exporting, yayin tana loading. Yawwa yayin za ka iya sa transparency, amma a nan wuraren ba a san a sa transparency saboda logo ne za ka haɗa, saboda haka bai buƙatar transparency. Daga zo nan za ka sa OK sai ka tafi kuma Photoshop ɗinka. Idan ka shigo Photoshop, ga mun shigo Photoshop, za ka zo daidai nan a layers inda kake da wannan, kuka ga wannan abun, za ka zo kai double click a kan shi zai buɗe maka sabon pop-up ko sabon page. Idan ka zo sabon page ga nan, in ka so za ka danna wannan alamar idan ga nan indicate da visibility, abinda ake nufi kanu inda za ka sama layer ka a ganta ko kada a ganta. In ka taba idan ya ɓace haka shikenan ba za a ganta ba. Sai ka zo nan file, sai ka zo, idan ka zo file sai ka je place embedded, ka zo ka ɗora abinda za ka maida wa 3D din nan. Ga nan ya kawo mu document, na sa S na yi satin zai nuna mini Salama. Gashi placing din abuna, gashi nan yana loading, zai kawo mini, yana loading. Gashi ya kawo min, yayi loading. To a nan wuraren zan iya danna shift ko kuma in ja shi yanda nake so don in saita shi ya zama min ya kasance ya yi girma kuma ya zo a tsakiya daidai yadda nake buƙatar shi. Gashi sai in je in taɓa modify, na gama sai in zo yana min loading. Yawwa yanzu gashi nan ya gama, sai in zo daidai wannan pocket ɗin da ya buɗe min sai in danna cancel, ma'ana ba na buƙatar shi. Amma ba a buƙata bane, zai maida ni ne can ainihin kan
inda abin yake gashi, dan yazo ya sa ma save changes sai ka sa yes, alamun logon mu nan mun sa Salama Medical Complex Funtuwa. Yanzu wannan shine logon mu na farko da muka haɗa. To sai ka zawo nan wuraren sai ka zo kai saving, misali save as, ni ina yi za ka yi exporting ne, amma ni ina bin wannan hanyar ne saboda in ɗan yi saving ɗin shi yadda ya dace. Gashi nan save as, nan wurin za ka zo ka diba ka nemo PNG ko JPEG, misali tunda saving ne na sa JPEG zan sa Salama, amma zan zaɓa a inda zan yi saving ɗina, shi ma zan maida shi misali zan zo nan in sa Salama, nan zan sa Salama 2, sai in yi exporting, in yi saving abuna. Yanzu zan yi saving ɗin shi a matsayin kamar hoto, gashi yanzu na yi saving ɗin shi. Sannan sai in sake komawa Corel Draw idan ina so in sake haɗa wani logo da shi dai ɗin still. To yanzu za mu yi amfani da wannan don mu ga ya abin zai kasance mana. Gashi kun ga yi wani ɗan dishi dai, abin da ya ba kyan gani ko wani abu mai kama, to ya danganta dama da abin da ka yi mai. Yanzu za mu cire wannan funtuwan, ga ta nan mun goge. To sannan za mu zo za mu ɗauki cycle, wannan abin za mu saka shi a cycle. Ina so za mu ƙirƙiri shigen kalar wannan ne, gashi nan. To ya danganta kowa da kalan dabarar da yake yi irin waɗannan abubuwan. To gashi mun ƙirƙiri cycle ɗinmu, gashi kamar haka. Za ka danna left click ka ja da right click ɗinka, right click za ka danna ka ja, sai ka danna left click. Idan ka danna left click zai duplicating da kanshi, kana iya ƙara buɗa shi don ka samu ainihin abin da kake so. Gashi nan ina ja, na samu ainihin abin da nake so. To a nan zan iya zuwa in taɓo wannan smart fit tool, ga ta nan na taɓo, na zo daidai nan ga nan na taɓa wannan ta sa mini. To sai in zo, sai ina iya ƙara jan wannan again, zan yi control Z, ba ita nake so in ja ba, wannan cycle ɗin nake so in ja. Gashi nan na ja shi, ina so in ƙirƙiri na ciki, zan taɓa wannan saboda ina so in ƙirƙiri na ciki. Gashi nan yawwa, gashi nan kuna gani, yawwa gashi. Sai in ƙara zuwa in taɓa smart pick tool, in taɓa nan inda nake so, sai in danna pick tool, sai in zo in goge waɗannan cycles ɗin da na sa don ba na buƙatar su. To yanzu idan na taɓa wannan, ina so in yi adjustment ɗin shi, zan je in taɓo shape tool, in zo nan kan edges ɗin nan, in ɗan ƙara jan shi, yi min daidai ba, control Z. Zan ma iya barin shaka, in yi highlighting ɗinsu gaba ɗaya, in danna musu C. Gasu nan. Yanzu wannan in je in samu light blue haka, in sa mai nan ma na ƙasa, in sa mai red misali, sai in je in cire highlight ɗin shi. Idan ka zo cire highlight, za ka zo nan ne ka danna, kana iya zuwa wannan wurin ka taɓa, sai ka zo nan highlight ɗin shi outline, ma'ana sai ka sa none. Shi ma na sama haka, in ka ga dama ka zo nan shi ma ka sa none. Gashi yanzu. To za mu zo za mu raba rubutun misali, gashi Salama Medical Complex, gashi mun danna space, in ka danna enter zai yi ƙasa. To a nan za mu sa funtuwan mu. To ka saka, sai ka danna pick tool,
sai ka zo nan still dai inda ka maida shi haka. To yanzu za mu sake canza abin rubutun mu, wannan za mu maida shi light blue, shi kuma wannan za mu maida shi ya ƙara danna C ga sun zuwa tsakiya, sai kai exporting abinka. Misali ga shi yanzu na yi exporting, zan iya zuwa in danna S idan in yi searching, ga shi na samu salama, sai in sa mai dot don in ƙara samun abin da nake so. Ga nan ina exporting yanzu. Yawwa, to yanzu ga nan ya kawo min nan lafiya lau, na yi exporting na saka OK. To yanzu zan sake koma Corel Draw, sai in je in zaɓi wani mockup ɗin kuma in sake canza. Wannan na bango ne, wannan kuma I love 3D, shi ma kamar yadda muka yi wancan. Za ka zo nan kai double clicking, sai ka zo kan wannan iya ɗin yadda dai muka yi wancan, sai ka koma nan place embedded. Yayin da mu place embedded zai kawo mu, gashi nan za mu danna S mu nemo abun mu, gashi nan mun yi placing ɗin shi. To da ya kawo mana, za mu yi adjustment ɗin shi, mun ɗaga, gashi nan ina adjusting ɗin shi yanda zai bani yanda nake so. Yawwa, gashi nan na adjust ɗin shi, sai in zo nan in danna modify, sai in taɓa abuna in ɗan saita shi. Zan iya amfani da abin matsawa gefe da gefe don in samu daidaituwa. Gashi na gama, sai in zo nan again yanda na yi ɗazu, sai in danna cancel, sai in sa yes, alamun na yarda da abin da na yi, na gyara. Yana yana mun loading ne. Kada dai ku manta, har yanzu kuna tare da Zero Artist. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyoyinmu idan mun ɗora. Abokai na Hausawa, kada ku bari a bakku a baya, ku zo ku koyi sana'a, kada ku bari a bakku a baya. Wannan tutorial ɗin an yi ku ne don ku, an yi shi ne don ku da Hausa zalla. Za ku iya aje mana comment a comment section ɗinmu, tambaya, ƙarin bayani ko ƙarin haske, ƙorafi ko kuma gyara akan abin da muke. Welcome. Da yana loading 3D logo mu na Salama Medical Complex. Salama Medical Complex. To kamar yadda na yi saving ɗazu, gashi nan zan zo in ƙara yin save as. Nan kamar yadda na gaya muku ni ina yi, gashi nan zan zo nan in sake sa Salama. Yanzu nan in canza, in nemi PNG, sai in nemo Salama. In na taɓa nan in nemi PNG, sai in taɓa ɗaya nan in Ctrl S, nemo Salama ga nan, sai in sa mai Salama 3, na yi saving ɗin da shi misali. To ga nan na yi saving. Yanzu mun yi tutorial na logo guda biyu, na sa transform control. Ga nan na yi clicking, in ka ga bai fito ba sai ka je kai control ɗin shi. Ga nan na ɗan ƙara maida shi primary yanda zai ba mu yanda muke so. Yawwa, gashi ya tsaya sai mu ƙara yin cancel. Gashi nan ba mu taɓa modify ba, shi yasa ka je mana wannan. Mun taɓa modify, gashi yanzu mun ƙara, sai ka sa yes, ka yi saving ɗin aikinka. Da yanan yana loading yes. Gashi mun yi gama abinmu na Salama Medical Complex. Sai mu ƙara zuwa, sai mu yi saving ɗin abinmu. Gashi save as, yanan continue. Na dai sake maimaitawa ne don wanda ki kallo ya ƙara iyawa yanda ya dace. Za ka sa PNG, sai ka zo ana a nan, za ka koma ka maida shi a document, sa Salama. Ga nan Salama ko, ga nan zan sa mai Salama ko. Na sa mai Salama 5, ba matsala, kawai na saving ne. Da nan na yi saving ɗin abuna, ya gama. To yanzu sai ka je, za ka iya tura abinka saman waya. Misali zan zo nan,
shi in shiga document in yi scrolling down na abuna da nai guda 3 sai in yi left click in yi send techno. Nan yana loading ya shiga, shikenan ka gama aikinka. Daga ƙarshe muna roƙon ƙaraura don samun sababbin bidiyoyinmu. Za kuma ku iya ba mu shawara, ƙorafi ko kuma gyara mana akan abin da muke yi a comment section ɗinmu. Za kuma ku iya magana kai tsaye da mu a comment section. Za mu ajiye muku lambar WhatsApp ɗinmu comment section na farko. Za ku iya magana kai tsaye da mu a nan ta WhatsApp. Mun gode. Kada dai ku manta Zero Artist yana muku tutorial ne da Hausa zalla, insha Allah kuma haka zai ci gaba da kawo muku